قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون. Yanzu Kano ta babbar rashi, kamar yadda za mu kamo cikakken rahoton a cikin wancan namu mai albarka mai suna tushen Hausa 24. Kamar yadda yanzu abin ke faruwa. To amma kafin cikakken bidiyon mai sauraro, don Allah idan ka san wannan shine zuwanka na farko ko kuma in ce ziyararka ta farko kan wannan channel namu mai albarka mai suna tushen Hausa 24, sura Allah muna da buƙatar ka daga hannunka mai albarka ka danna mana alamar ta subscribe, kana ka danna mana alamar ta ƙararrawa, domin haka shine zai baka damar samun zafin labaran mu ingantattu kuma da zarar mun ɗaura. Samun guri ka zo na tsaf domin saurari cikakken bidiyon daga wancan namu mai albarka. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh, masu sauraro barkanmu da jimirin sake saduwa da mu da ku a cikin wannan rana mai albarka. Labarai da mudumin su, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yau kai ne gobe ba kai bane, duniya ina zaki da mu ne. Yayin da mutane ke ganin cewa za su bi hanya mara kyau domin ganin cewa sun tara kuɗi, yayin da mutane zaga suna wasu irin abubuwa, yanzu duniya ta ɓaci, musamman ma akan social media zaga mutane suna yada abubuwan da bai dace ba. Abu an yi shi, wani kuma ba a yi shi ba, wani kuma kawai sharri suke mai, yayin da za su saba ne kawai su ɗora don ganin cewa sun tara views, abin da bai kai ya kawo ba. To shi dai wannan jarumi ya kasance jarumi ne a masana'antar ta Kannywood, wanda ake masa laƙabi da Suleiman Bosho. Yayin da tashi na kenan daga bacci sai na ga wannan bidiyo yana yawo a kan social media kan cewa wannan bawan Allah ya masa rasuwa. To amma a gaskiyar batu wannan bawan Allah har yanzu yana nan da ransa. Mutane suna cikin wani irin hali. Duk kowa kun san cewa ta ranar kullum nafsin za'iqatul maut. Duk wani mai rai mace ne, to a jira ya mutu mana, a jira lokacin sai ka aka shi da baki. To mai sauraro, a duka dai anan zamu kawo ƙarshen shirin. Kar ka manta da danna mana subscribe, like and share domin samun zafin batutuwa da zarar mun ɗora. An gode kallon wancan namu mai albarka mai sauraro.